wallahi idan kuka saki na waiga na dawo daga wani a gurin nan zan ma hukunci mai huni wanda zai je ya ado da shi nake da duk 'yan matan da nake zuwa gurin su ni ba a mai irin wannan to uwar Hajara ce wannan to kuma sai ki fito baiwa Allah bi gurin ki nazo wurin Hajara na ce nazo ko abin za kira ni gidan kurma menene haka ne tsuguna ya san uwarki ce kafin in gama da shi kai ma tsuguna za ka yi wallahi ba zan tsuguna nake ba na rantse da Allah Hajara ka samu ko a 0 kawai ma na 0 Yau za ka bayani. amfanin zunubi romansa zan daure ki wallahi zan daure ki Baban maci. gaskiya yau gwara abin mu gashe muci Gaskiya. da wai ina iyayenki ne ko shegiya ce faɗa min rashin kunyin da yake ba na son kina kula shi Ariel manci ku rinka zuba mana ido akan wayar daji an dawo kai yanzu ba za ka yi wace fa nan ka kawo wanda mu samu mu sa a bakin mu ba daji ba kuɗi gari babu kuɗi idan ka kuma tsokana ta ko ka tsokani wani ma na gani ni na sassara ka tun da kan kababuwan dan Allah dan annabi ka hakuri ke ce baban yaron amararren yaron nan kandararren yaron nan ci baki ba ko ki sa afa ki bar gidan nan idan ba haka ba zan sa ai mun raga da ke a cikin gidan nan to ai da mun ba sai kin faɗa ba kowa ya ganki ya san ke tsohuwar ƴan bariki ce dan haka na faɗa miki ni ba da ke zan yi ba da ɗanki zan yi kada ka manta fa uwar mu da uban mu ɗaya da ni to kin san me nake gaya mata Shi zai ce wai yana so. a kake faɗa haka kin ba faɗa haka ba wallahi ina zuwa wacce bi gaskiya tsakanin Allah ya ba mu masu kaunar mu masu kishe mu da ba mu da wanda bai san mu dan ba wani abin da zai ni wai tashi ka ban ni wallahi ba na ba za ka tashi ba daji ta biya fada ni ka jani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah na tuwo Allah munafiki zo nan na ganka yau kwanan ka bi ban ganka ba a shekara nan gidan ko Hanya ce wannan din ne. uwarki nace da ina wani Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyana na faɗin duniya baki ɗaya watan yan TikTok. Ina godiya da ƙaunar da kuke nuna mun da followers da kuke mun da lakas. Ina godiya ina yabawa. To azama na zama aka zari ga shafi zuwa rana sai dota aka so zaki dan zuwa ai tutiyar. To azama na zama aka zari ga shafi wace ke arziki na zo ci gidana ne gurin yin wasan ki ina zuwa daga TikTok ne to rashin ka ne a kusa mu je dan shishanin nan duk sha muke yi dan falamakiyan nan duk zuwa muke yi baby dan matso mana baby TikTok za mu yi mana me TikTok baby wata ƴar iska mata ce ta zo nan muka yi TikTok aka saka a duniya sama da mutum 10 ina kasuwa suna kira kowa ya ce min ya ga matata da wata mata suna TikTok ilimin kai ne wani banza ka kalli ka ta yariya ai wani ka ce mata fasika fajira ka taba kama tana fajici very soon don't tell me listen again kaman bidiyo yanzu sai ko kawa da shi idan kin fasa ke ba ɗa bace ka yi kira fasa zaran ma dai na fita fari kawai gaskiya ka siyo man bleaching ko karotan ne kai ma ai barin zayyana maka yar sarki sai sarki yar mai kudi sai dan mai kudi yar talaka sai dan talaka bai kamata a ce dagus kana yin haka kai saurare ni nan waye dagus ka dawa waka la haila daga TikTok ne ke idan da yake kai da haka wannan iskancin da yake da rashin mutunci ne zaki zo ki kira na waya ba wai hajin ka mutunci na da kana zo ansa wanda kuma ba da sirri alaji sai zo ka ka mutunci aure ki nake ko aure na yake ko an daura mana aure yake ko akwai alwalaya tsakanin mu Ka gani fa ba san ka nake ba. auren soyayya Na gaya maka ba san ka nake ba. okay TikTok ya mu miki kenan
kawai ke sai dai ki zo ki zauna ki girka ki ci ki sha ki kwanta ki dau waya ke kina kwance kina TikTok ba ruwanki da yaya ake yi da miji daga TikTok ne. Komai da lokaci na rayuwa, ba mu da tabbaci a rayuwa. Komai da lokaci na rayuwa, ba mu da tabbaci a rayuwa. Kishiyar uwa, kishiyar uwa. Na rayuwa, ba mu da tabbaci a rayuwa. Kishiyar uwa, kishiyar uwa. Kishiyar uwa, kishiyar uwa. Kishiyar uwa, kishiyar uwa. Assalamu alaikum. Malam. Komai da lokaci na rayuwa. Haba mana.
kai kake mana bayani akan yadda da kaddara, kai kuma a ce ba za ka yadda da kaddara ba. Kana mana bayani a baya yana daga cikin cikakken imanin mumini da yadda da kaddara, wala mai kyau wala mara kyau. Ki ma kya faɗa wallahi. Gaskiya ne Rahama, imanin mutum baya cika sai ya amince da biyun abubuwa guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafo. To bani da yadda na iya da yadda Allah Ubangiji ya kaddara mun ko hukunta zai same ni, amma kun sani cewa akwai damuwa, akwai ɗaci a cikin mutum ya rasa ɗansa. Ballantana yaron nan ina da buri a kansa, kuma shinan kanku ne kun sani cewa duk faɗin duniya nan ta ƙwaya ɗaya ce kawai, Aisha. Ban da ɗan inda Allah Ubangiji ya hukunta wannan yaron ya ci gaba da rayuwa, to ina sa ran zan samu magaji wanda zai rike makaranta ta ci gaba da koyar da al'umma yadda za su bauta wa Ubangiji. Wannan shine damuwata, amma tunda Allah haka ya hukunta shikenan ba ko. Ai malam shi rabo daga Allah ne. In Allah ya kare bin sai kaga an samu. Haka ne malam, idan da rabo ai ko ni ko ita wata za ta haihu. Rahama, abin da yake firgita ne yake tsorata ni. Tunda Khadija ta zo gidan nan a matsayin matata, watan wata wannan a ce yau an wayi gari ba ta ga jininta ba, ba ta taɓa yi ba. To amma ba komai, idan haka Allah ya hukunta din a iya samu ɗinki sai ki sake samu raba, ko kuma ita din Allah zai iya, amma gaskiya ba na tsammanin Khadija za ta iya samun rabuwa a duniya. Shiga ɗaki ki ɗauko min abincin da ban ci ba sai ci. To mama, ruwa ban shiga da bici. A kyale ta taji. Ya mama. Me yasa ne ki? Wani irin zazzaɓi ne haka, kin sha magani kamar baki sha ba. Allah na tuba astaghfirullah. Mama ke dai ke min addu'a, ki min addu'a. Insha Allah idan na ji sauki zan baki labari. Me ya faru? Kaki bani tsoro kamar yaya an taya ki da addu'a. Ki gaya min me ya same ki? Kina da wanda ya fi ni ne da zaki gaya wa? Mama ke dai ki min addu'a zan baki labari. Labari? Wani irin labari kuma? Mama ki rufe ni dan Allah. Lullube ki? To. Dan Allah ki rufe ni. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Yau Mukutar, daman wallahi ina neman ka. Ka gane yanzu ina towa ko sai na ganka a can nace tun dan samu wuri mu zauna. Akwai maganganun da nake so mi da kai. Shawara ce nake so in baka akan zamantakewar da ake a gidan nan. Mukutar, wallahi ba na son wannan gabar da kake tsakaninka da kai da malam. Ka gane? Akwai abubuwan da ke faruwa da Aisha. Ina son abubuwa musamman buri akan kiss din Aisha din nan. Ka gane? Amma fa wallahi ba za mu taɓa cimma burin mu ba har sai ka yarda da kasafin da matan malam ta ma. A matsayina na wanda malam shine ubana a garin nan, shine komai ina
bai kamata a ce muna wannan takun saka da shi ba. Sannan kuma game da magana Aisha da kai abu ne mai kyau gaskiya, idan muna cikin wannan yanayin Aisha ba zai yi fito daga cikin wannan matsalar take ciki ba. Kaga shawara ce mai kyau. To amma illar shine amincewa da kazafin laifin fyaɗe abu ne wanda yake kasan ba karami bane. Duk da dai ma mutane suna ta kallon abun ya faru, duk da masu hankali suna ganin abun bai faru ba. Na san cewa ba zai ɗauki dogon fushi akan wannan abun ba, saboda shi kanshi ya san halinta. Duka gari sun san halinta. Ka gani idan har ka nazari ko kuma kai bincike akan abin da matar ta ma, duka gari babu wanda ya da ka aikata wannan abu. Ka gani amma saboda ana so a daidaita tsakanin ka da kai da shi, kai daga cewa ka aikata din. Ka gani idan kai da ka aikata, ka gani idan ya zo ya yarda da wannan abin daga baya za ka dawo ka bashi hakuri, saboda halin da wannan yarinya take ciki Aisha ba na so nake Aisha ta dawo ta. Wannan abin da matar nan ta zo maka da shi, idan har baka yarda ba, ka gane ta za a yi ka samu damar da za ka shirya da malam. Ka gane idan har ka yarda da wannan kuka zo kuka daidaita da kai da malam kuka shirya, to shine za ka samu damar da za ka shigo da wannan kudin da muke so mu shigar da shi saboda wannan yarinya. So, gashi kuma ni ba abun in shiga ba. Assalamu alaikum. Oh, alhamdulillah. Assalamu. Kishiyar uwa. Malam, barka da fitowa. Mutari. Malam. Me ka kofar gidan? Me ka zo yi gidana? Me za ka kawo min a gidana? Kana da wani sako ne da kake son ka zo ka dauka a cikin gidana? Ko ka manta dukkanin abin da ya fara da kai da iyalina a cikin gida? Dama dai zuwa ne in baka hakuri akan abubuwan da ya faru. A matsayinka na wanda kake kai babban yayanmu ne. Kuma bai kamata a ce muna cikin wannan yanayin ba. Shi ne dalilin da ya sa nake ganin ya kamata a ce dai yanzu baka haƙuri. Saboda na yi tunani gaskiya bai kamata a ce muna cikin wannan yanayin da kai ba. Shi ne dai da Allah nake so a yi haƙuri akan abin da ya faru. To shi kenan. Irin wannan tunanin da kai Mutari ni ma na yi shafa irga. Amma kasancewar zuciya ba ta da ƙashi kuma ni mutum ne. Shi yasa na kasa nemo ka. Zan ci gaba da mu'amala da kai Mutari, na amince a matsayinka na dan uwana kuma ni matsayin ni kamar uba ne a wajenka. Amma zan kafa maka sharadi. Sharadin da zan kafa ma shine a ko ina zamu yi mu'amalar mu, amma a cikin gidana kar ka yadda ka shiga cikin gidana in bana nan. Da zarar ka samu labarin bana cikin gida to shikenan in ka zo kai naka waje, amma in ina nan to ne maka izini ka shiga. To wannan shine daga ƙarshe sharadi to so da lokaci na rayuwa ba mu da tabbaci a rayuwa. Sadiya. Na'am mama. Kina da yaƙinin abinku da kika gaya min kuwa? Mama ina da tabbaci, gaskiya na faɗa miki. Da idona na ga wannan abin da Khadija ta yi. Kuma Salma ma mama ta gani. Wace irin Salma kuma wani irin zance ne wannan? Yarinyar da take makauniya me za ta gani? Mama, lokacin muna cikin gidan ta tambaye ni, na ce mata babu komai. Amma da muna fitowa waje mama na gaya mata komai, na gaya mata dukkanin abin da ya faru. To, in ku haka ne dole ku mu san matakin da za mu ɗauka. Dole mu taka ma yarinyar nan burki. Amma mama wani hanzari ba gudu ba kuma. Salamu alaikum. Amma alaikum salamu. Lafiya na ganku kun yi cirko-cirko haka? Duk da kasancewa ta mai ƙananan shekaru ban kai ka ba, amma akwai wani abu dangane da mutuwar jaririn nan. Muktar, fito fili ka gaya min me kake so ka gaya min.
Ƙwarai kuwa, domin labari yana ta yawo a gari, kuma labarin nan akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Wai ƙamshin gaskiya kamar yaya? Kuma me ake faɗa a gari? Domin akwai wani abu game da mutuwarsa. Ai Muktar, ina son ka tabbatar da cewa ni mai cikakken hankali. Kuma alhamdulillah wanda ya san me shari'a addinin musulunci. Zargi a cikin addinin musulunci haramun ne. Cewa aka zanubil mu'mini ko zanubil muslimina khairan. Dan menene zaka dauko maganganu na jita-jita da abin da mutane suke yadawa a gari kawai ka zo ka ce zaka ga mu kuma ni in tabbatar da shi a tare da ni. Kana da shauran gyara wallahi Muktar. Na shauran gyara. To ni ba zan yi gini akan abin da yake zargi ba, inda ka ka min yaqini yanzu zan hau kai in yi magana akan abin da ya shafi yaqini. Bawan Allah ta yi kuta da Allah. Kishiyar uwa. Shikenan. Kishiyar uwa. Ai abin ba matsayi ya bane ne, amma gidan ki zauna. Bara mu zauna in sha labari. Yawa sannu. Sannu da zuwa an tura mu. Yawa sannu. Ya jikin naki? Da sauƙi an tura mu. To Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Na ce ta daina muggan mafarkin ne da wannan firgice-firgicen da take yi? Mafarkin da ya yi sauƙi ta daina. Sai firgici shi ma kuma ashe da sallah dalilin shi ta je gidan abokiyar faɗanki ta je ta yi mugun gani. Kamar yaya? Wace abokiyar rigimar tawa? Khadija ko Larai ko Safiya? Khadija. Gidan ta je ta tadda ta shaƙe ɗan kishiyarta ta kashe shi. To ai ba yaro ba ko babba zai firgita a irin wannan abun kuma za ta aikata don halinta ne mugun hali. Allah ka iya mana. Komai da lokaci na rayuwa, ba mu da tabbaci a rayuwa. Wai sai jan mu kike ina za mu je ne don Allah. Ai abin da yasa na ji muka zo gefe ba cikin mutane ba. Kawata ina cikin matsala idan na gaya wa gogo wannan cikin wallahi za ta iya kashe ni gashi ban san ya zan yi ba. Za ta iya kashe ki? Lokacin da kika je kika kin shawarce ni sai yanzu zaki zo ki ce mu gogo za ta iya kashe ki? Ba kawata dan Allah ki bar wannan batun shawara nake nema auren ki. Shawarar dai guda ɗaya ce kawai a zubar da shi. A zubar? Kawata an ce mun fa garin zubda ciki ana iya mutuwa dan Allah ki kawo mu. Gaskiya ne da wannan dan wannan. To me zai hana kawata mu gudu irin yadda kika yi ke da Alhaji Mati? Allah kawata kar ki ce a'a. Kar ki samu damuwa kawata za mu gudu. Yau Allah kawata shi yasa nake kaunar ki. Kar ki samu damuwa ana tare ba matsala. Shi yasa nake kaunar ki kawata. Ba komai ki zo mu je kawai. Yawa. Allah na gode maka. Allah na gode maka na kuma gode maka. Alhamdulillah abinda na daɗe ina nema shekara da shekaru. Nake so asirin wannan baiwar Allah ya tuni sai yanzu Allah Ubangiji ya nuna. Allah na gode ma. Yanzu abin da ya faru shekara da shekaru yana nan a cikin zuciyarki har yanzu? Me yasa zaki irin wannan? Hakkin sa na ƙara matsowa kusa da ke. Na dafa ki da hannun alkhairi. Kin san wannan matar ita ta yi sanadiyar mutuwar mahaifiyata? Kin san ba zan taɓa barin ta ba ta sha ruwa na jin daɗi a rayuwa sai na ga bayanta kuma ni ce ajalinta saboda mugun tonon asirin da ta min zuciyar mahaifiyata ta buga. Duniya babu wanda zai bani haƙurin abin da ta min sai na ga ƙarshen ta. Ramatu.
anya ko ita ce, kan mu ɗora mata cewar ita ce sanadi. Dan Allah dan annabi ki bar irin maganan nan, ina ganin girmanki da darajarki. Ita ce ba dan ta je ta yi min tonan asiri a gaban mahaifiyata zuciyarta ta buga ba za ta mutu ba. Kin ga kuma ita ce, to mu bar maganan a haka. Amma gaba yanzu muka fara, ko ta hali mai kyau ko ta hali mara kyau, sai na ga ƙarshen rayuwarta, sai na ga abin da ya ture huji na. Mama, wai ita ma yanzu dama Ramatu haka take? Ramatu? Ai Ramatu har ma ta fi haka. To sai dai abin tsakanin nasu da bambanci da Ramatu da Hadiza. Ita Ramatu ta rabu da iyayenta lafiya, shi yasa da ɗan sauran tausayawa a tare da ita. Amma Khadija ai a wurin uwarta ta tsotso, don uwarta ta fi ta rashin imani. In ita ce sai ta aikata abin da ya fi haka. Yanzu mama kenan ita ma uwar ta za ta iya kashe jariri kamar yadda Khadijan ta kashe? Ai in uwarta ce ko ke ta samu ba za ta saurara ba, baranta na jariri da bayan da zai yi kuci. Ai ban so fasa wannan kwan ba, amma tun da Ramatu ta riga ta fasa, babu yanda za mu yi. Dole ne mu runguma, kuma gaskiya ce za ta yi halinta insha Allah. Allah don tsarkin mulkinka, don buwayarka da isarka, don kaɗaitakan sarautarka Allah, ga mu ga bayanka. Allah ka shiga tsakaninmu da wannan annamimiyar mata. Wannan fasa kwai da Ramatu ta yi ban ji daɗin shi ba. To amma tun da ya riga ya faru, gaskiya ce za ta yi halinta. Allah muna gare ka, ka zama gatanmu, kuma kai ne gatanmu. Mun dogara da kai. Ka kuma ce duk wanda ya dogara da kai ka isa mashi. Allah ka ka mana agaji. Wallahi idan kuka saki na waiga na dawo daga wani a gurin nan, zan ma hukunci mai huni wanda zai je ya ado da shi. Nake da duk ƴan matan da nake zuwa gurin su ni ba a min irin wannan. To uwar Hajara ce wannan. To kuma sai ki fito baiwa Allah, ni gurin ki nazo, wurin Hajara na ce nazo ko? Aban za kira ni gidan kurma. Menene haka? Ki tsuguna ya san uwar ki ce kafin in gama da shi. Za ka ma tsuguna za ka yi. Wallahi ba zan tsuguna nake ba, na rantsa da Allah. Hajara ki samu kawai 0 kawai. Ma na 0 Nawa za ka biya ni? Amfanin zunubi romansa. Zan daure ki wallahi zan daure ki. Baban mace. Gaskiya yau gwara abin mu kashe muci. Kawai ina iyayenki ne ko shegiya ce faɗa min. Rashin kunyin da yake ba na son kina kula shi. Ariel, manci ku rinka zuba mana ido akan wayar nan. Dadi an dawo. Kai yanzu ba za ka yi wace fa nan ka kawo wanda mu samu mu sa a bakin mu ba. Dadi ba kuɗi gari babu kuɗi. Rasa kunya. Idan ka kuma tsokana ta ko ka tsokani wani ma na gani, ni na sassara ka tun da kan kafafuwan. Dan Allah dan Annabi ka hakuri. Ke ce baban yaron amararren yaron nan, kandararren yaron nan ci baki ba ko? Ki sa afa ki bar gidan nan. Idan ba haka ba zan sa ai mun raga da ke a cikin gidan nan. To ai da mun ba sai kin faɗa ba. Kowa ya ganki ya san ke tsohuwar ƴan bariki ce. Dan haka na faɗa miki ni ba da ke zan yi ba da ɗanki zan yi. Ba a ki. Kada ka manta fa uwar mu da uban mu da ni. To kin san me nake gaya mata? Ki sai ce wai yana so. A kake faɗa haka. Kin ba faɗa haka ba, wallahi ina za wata bi gaskiya tsakanin. Allah ya ba mu masu kaunar mu masu kishe mu, da ba mu da wanda bai san mu dan ba wani abin da zai ni wai. Tashi ka ban. Ni wallahi ba na wannan. Ba za ka tashi ba. Dadi ka biya fada ni ka jani. Rasa kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuwo Allah.
munafiki zo nan na ganka yau kwanan ka bi ban ganka ba a shekara nan gidan ko hanya ce wannan din ne uwarki nace da ina wani Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyana na faɗin duniya baki ɗaya watan yan TikTok. Ina godiya da ƙaunar da kuke nuna mun da followers da kuke mun da lakas. Ina godiya, ina yabawa. To na zama aka zari ga shafi zuwa rana sai dota aka so zaki dan zuwa ai tutiyar. To na zama aka zari ga shafi wace ke? Arziki na zo ci. Gidana ne gurin yin wasan ki. Ina zuwa. Daga TikTok ne. To, rashin ka ne a kusa mu je. Dan shisha nan duk sha muke yi. Dan falamakiyan nan duk zuwa muke yi. Wani! Baby, dan matso mu na baby TikTok za mu yi mana. Me TikTok ba? Baby, wace ƴar iska mata ce ta zo nan muka yi TikTok aka saka a duniya? Sama da mutum 10 ina kasuwa suna kira kowa ya ce min ya ga matata da wata mata suna TikTok. Ilimin ka ne wani banza. Ka kalli ka ta yariya wani ka ce mata fasika, fajira. Ka taba kama tana fajirci? You are very stupid. Don't tell me nothing again. Kaman bidiyo yanzu zan yi kokawa da shi. Idan kin fasa, ke ba ɗa bace. Ka yi kira fasa zaran ma dai na fi kafari kawai. Gaskiya ka siyo man bilitin ko karotan ne kai ma. Ai barin zayyana maka yar sarki sai sarki yar mai kudi sai dan mai kudi yar talaka sai dan talaka bai kamata a ce dagus kana yin haka kai saurare nan waye dagus ka dawa waka la haila haila la daga TikTok ne ke idan da yake kai da haka wannan iskancin da yake da rashin mutunci ne zaki zo ki kira na waya ba wai hajin ka mutu da kana zo ansa wanda kuma ba da sai ka alaji sai zo ka ka kuce auren ki nake ko aure na ke ko an daura mana aure yake ko akwai alwalaya tsakanin mu ka gani fa ba san ka nake ba auren soyayya na ga maka ba san ka nake ba okay TikTok ya mu miki kawai ke sai dai ki zo ki zauna ki girka ki ci ki sha ki kwanta ki dau waya ke kina kwance kina TikTok ba ruwanki da yaya ake yi da miji daga TikTok ne